Ke ce rayuwata, ke ce dukkanin farin cikina, kina cikin zuciyata, duk da kin yi nisa da ƙwayar idanuna. Ba ni da wani buri da ya wuce mallakarki a cikin doron duniya. Samunki shine nishaɗi, rasa ki damuwa ne. Ke ce maganin dukkanin wata damuwata, rasa ki kuma shine shiga dukkanin wata damuwa. Ina ambatanki a kowane lokaci, ina begenki, ba dare ba rana, babu kuma safiya. Ke ce cikon muradina na kowane lokaci. Da ke kaɗai za na zauna domin in samu dukkanin wata farin ciki da kuma nishaɗi. Na ɗauki son ki fiye da komai, na damu da ke fiye da yadda na damu da komai. Ki dawo gare ni masoyiyata, domin samun ki shine cikon muradi. Rasa ki kuma daidai ke da rushewar rayuwata. Na riga na saba da jin kalamanki, gashi kuma kin yi nisa da ni. Ba ni da wani buri da wuce zama da ke. Ke ce abar ambatona na kowane lokaci. Son ki shine maganin dukkanin wata damuwa. Ke kaɗai nake so, ke kaɗai nake ambato. Ina fatan dai wannan saƙo za a isa gare ki. Ki dawo gare ni masoyiyata. Ke ce abar da nake so. Ina son ki, ina son ki, ina son ki. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka mai suna sansanin masoya TV, daure ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.